Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, daga cikin alamun shigar jinni jikin mutum shine wani kaji babu abin da ya tsana a duniya in ba yayi sallah ba, babu abin da ya tsana in ba ya ambaci Allah ba, babu abin da ya tsana in ba ya fara karatun alkur'ani ba. Wani ko da ka fara karatun qur'ani ko ya fara zai ji a duniyan nan gaba ɗaya kansa ya daure. Su kuma irin wannan aljinnul makabir ne fa, su babban burin su hana ka yin ibada, su tseratar da kai, su hana ka gaba ɗaya ka ji babu abin da kake tsana in ba ka yi ibadar Allah ba. Ka ji ba shaidanu yan uwa, duka waɗannan nau'in aljanun fa suna fa da magani ba, babu abin da ba shi da magani. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganin kata. Wani ganye ne, wani 'ya'yan itatuwa ne, wani kashin wani abu ne kamar zuma, wani fitsarin wani abu ne kamar fitsarin raƙumi. Yan uwa, babu jinnin da ba shi da magani. Ku dinka neman magani ta sunnar manzon Allah, ku dinka neman magani wanda yake ta sunnar Muhammadar Rasulullahi, ku dinka neman magani fa ta bangaren abin da ya danganci shari'a wanda shari'a ta yarda da shi. Yan uwa, cibiyar mu tana nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya. Ko da yaushe za ku same mu a wannan cibiya. Aljanun nan fa ba abu yanda ba a magance su. Wani zanzan za mu baka, wasu itatuwa ne na shifa'i za mu baka. Ku same mu a nambar wayar mu ko a tashoshin mu na YouTube, Fatimatu Herbal TV, Dibaji TV, Cuta da Magani TV, Karfin Maza TV. Duk kowace ka rubuta wannan zai kai ka tashar mu, ko nambar waya 070 30 94 5511.